kuskuren farko da ya faru a Najeriya shine haɗa mu aka yi da ƙarfin tsiya, da ƙarfin tsiya aka haɗa mu, ba mai kama da juna ba ta kusa ko ta nesa. Mun fi kusa da makwabtanmu ko ina, mu yanzu nan arewa mun fi kama da Niger, to da za a adalci da Niger aka haɗe mu. To amma sai gane in aka haɗe mu da Niger akwai bala'o'i da waɗannan arnan za su fuskanta, saboda Niger tintini suna da system, nan ma suna da system, to ma'ana waɗannan na da kan gado waɗannan na da kan gado, sai ka haɗe su kuma dama suna da alaka. To amma rabawa farko da aka yi sai aka ba waɗannan Faransa, waɗannan aka ba Ingila, na haka tun a communication sai aka raba mu. Yanzu aka bugo maka waya daga Niger, don Allah muna so mu kawo yaran mu makaranta, in ka ce to primary ne suka yi koko wace iri, sai ce maka sai faɗi sunan abin da Faransanci, sai ka ce baka gane ba, sai ya rikice, kai baka rikice, ya ce maka école, ya ce maka ya ta kawo maka shikenan, sai ka ce ka nemo wanda kuke ba wanda yake ji, duk wanda ya zo ma haka zai kai ma an ka tashi sai ka ce secondary, sai a rasa ka kasa me ake nufi da jami'a, me ake nufi, an raba ku ba kwa fahimtar juna ɗaya kenan. To sai aka jawo mu da ƙarfin tsiya, sai aka zo aka haɗa mu, ga river Niger ya raba mu, amma da ƙarfin tsiya Niger ba abin da ya haɗa, ba abin da ya raba mu, ko Sahara ba ta raba, ko kwalta ba ta raba mu ba, irin mu ɗaya. Tafi mai gatari ka gani, da mashin za ka shiga ka gani, ba abin da ya raba ƙasar. Sai suka raba mu, sannan suka haifar mana da kiyayya a tsakaninmu. Shi yasa a lokacin gawo filin ge waccan waka, Najeriya da Niger daidai suke, har ya kawo relationship na waliyai, duk da ƙarya ne wannan waliyai da shehu dan hodiyo da shehu wane ne suna ganawa, ƙarya ne wannan, amma dai muhallin shahid daidai ake. To da aka zo aka haɗa mu da ƙarfin tsiya, kun ji kuskuren farko, ba a haɗa ƙasashe biyu da ƙarfin tsiya, ba su taɓa zama lafiya ba. Don haka wannan kuskuren na farko da aka yi ko, to sai ya haifar da kuma sauran kurakurai. Tunda da karfin sai aka haɗa mu, to za a kira taro, kai za ka zo, shi zai zo, shikenan sai aka manta da wannan matsalar, sai aka ci gaba. Amma ya kamata ran gini ran zane ana haɗewa ko, nan gidana ne nan gidanka, sai muka ce mu haɗe mu cire katangan nan, to sai a zo a ce to shikenan yanzu ya za a yi da kofar gida. To kaga wannan zaman da muke ko, to shine national conference.